kafin a kai hari a ƙasar Mali, tun kafin ana shirye-shirye ka ji abin da shugaban ƙasa ya gayi. Récemment, il y a 3-4 mois de cela, une réunion a eu lieu dans un espace du Sahel, réunion au cours de laquelle les sponsors de ces mêmes mercenaires ont décidé unilatéralement de diviser nos pays. En quoi faisant? D'abord, ils ont dit dans leur plan qu'ils vont s'attaquer au Mali et une fois ceci réussi, repartir, balkaniser le Mali en 4 émirats qui sont l'émirat du FLA, Front de Libération de l'Azawad, donc l'émirat de l'Azawad, qui sont l'émirat du Massina, qui sont l'émirat de Tombouctou, qui sont l'émirat de Serma Gourma. Serma Gourma, pas Sarma du Nigeria. Le Mali a un Serma, le Nigeria a un Sarma. Le Serma Gourma du Mali sera le 4e émirat. Pour ce qui concerne le Burkina et le Niger, à l'ordre du jour, il n'y aura pas de balkanisation, mais ces pays seront placés chacun sous l'autorité d'un émir. Rappelez-vous ce que je dis, mesurez la perfidie et mesurez les plans machiavéliques qui ont cours dans notre espace. C'est la volonté de nous diviser, de nous déstabiliser jusqu'au dernier résistant et de s'approprier nos territoires. C'est cette volonté qui a conduit l'Occident à s'allier au diable sur le faux pour atteindre son objectif. Nous ne le permettrons pas, Inch'Allah. Restons vigilants. C'est la vigilance qui nous permettra de contrer toutes ces intentions malveillantes. Wannan bidiyon an yi shi ne tun le 13 Nuwambar 2025, lokacin da shugaban ƙasa yake ɗiba wasu bayanai kaɗan daga cikin bayanai, yana gaya ma 'yan ƙasa, yana gaya ma duniya irin shirye-shiryen da 'yan ta'adda suka yi kashi 4 wa'anda aka turo su Faransa ce kuma da sauran ƙasashenmu na Afirka wa'anda suke sa hannu da wannan ƙungiyoyi guda 4. Ƙungiya ta farko akwai ƙungiyar Azawad da ƙungiya sauran su kuma ƙungiya ne na me ake cewa 'yan jihadi da na 'yan ta'adda wa'anda aka shirya a raba ƙasan Mali guda 4. Ku saurara da kyau, a raba ƙasan Mali guda 4, ƙabilu daban-daban da 'yan ƙungiyoyi, a raba ƙasan Mali guda 4. Wannan ba sabon bidiyo ne ba. Shugaban ƙasa ya fito yana bayyana muku gaskiyar abu, amma akwai lokacin da idan yayi magana wasu mutane sai su yi tunanin tatsuniya ce. Akwai abu da nake so mutane ku san da shi a cikin harkar tsaro wadda mafi yawancin wa'anda ba jami'an tsaro ba su san da shi ba. Ku sani jami'an tsaro da kuke gani bayan masu sateni akwai jami'an tsaro na farar fulla. Ina nufin wa'anda suke shiga jama'a suna ganin yadda kuke alaka da yadda kuke tafiyar da rayuwarku da yadda kuke abubuwanku ba tare da kun sani ba. Idan ana zargin ka za a tura maka jami'an tsaro na fararen kaya wa'anda za ka yi rayuwa da su ba tare da ka sani ba. Wannan abubuwan duka Faransa ce ta tsara sa, kuma ina mai tabbatar muku da cewa Faransa ba za ta barin ku ba, dole sai ta ga uwar bari. Abin da yake bani mamaki shine lokacin da ƙasar Syria suka haɗe kai da 'yan ta'adda suna kai hare-hare, Amerika da Isra'ila suka goya musu baya. Amma shugaban ƙasar Syria akwai lokacin da Amerika ta zuba makudan kuɗi ana neman sa ko da a raye ko a mace. Ƙasar Sudan a lokacin da za su raba ƙasar Sudan suka ce wancan ɓangare musulmai ne, wannan ɓangare Kirista ne. Suka raba ƙasar Sudan gida biyu, musulmai da Kirista. Bayan sun raba ta sannan suka ƙara shigowa a cikin musulman suka raba su gida biyu.
ƙasar Libya sun kawo mata hari cewa shugaban ƙasar Libya yana da nukiliya, suka zuga 'yan ƙasar suka fito suka yi masa tawaye, aka kashe shugaban ƙasar. A lokacin nan dolar tana jine guda, a yau dolar a cikin Libya ina ganin in dai ba lisahin na banza ne ba ta kusa jine 8 ko 10. Kuma sun raba ƙasar Libya guda biyu yau sama da shekara 15. Libiyawa suna kashin junansu, dukansu musulmai ne. Akwai ƙasashe da yawa wa'anda Faransa ta sa aka raba. Akwai ƙasashe da yawa na musulmai wa'anda Faransa ta sa hannu aka raba, kuma tana aiki da mutanen da suke jahilai cikinmu ne ta ɗauki makamai ta basu, ta ce musu ku je ku nemi incin kanku, an tauye muku incin kanku. A cikin duniya babu wata ƙasa ta duniya wadda take iya ba ma'aikatan ƙasar ta gaba ɗaya aiki. Ko Amerika akwai mutanen da ba su da aiki a cikin gwamnati, wasu 'yan kasuwa ne, wasu manoma ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ƙasa a cikin ƙasa na duniya kowace ƙasa sai ta iya ba ɗan ƙasar ta aiki. Ba a taɓa yin haka nan ba. Ɗan ƙasa babu yadda za a yi kana kwance baka da aikin fari, baka da aikin baki, sannan ka ce kana jiran gwamnati ta ci da maka iyalinka. Idan kana da wani abu da za ka fiddowa na ci gaban ƙasa, gwamnati za ta taimaka maka. Ka fiddo wani abu na ci gaban ƙasa, sai gwamnati ta taimaka maka. Mu da muke wannan maganar, mu ba ma ƙin kowa a cikin Afirka. Ƙasashenmu ba su yaƙi kowace ƙasa ba. Ƙasashenmu ba su munafurci a tilasta ma wata ƙasa me ake cewa a raba ta ko kuma a ci mutuncin wata ƙasa. Amma a lokacin da duka kaga makiya sun sayo ka gaba, to wannan yana nuna kana saman hanya ta gaskiya. Mulkin mallaka na ƙasar Faransa ba za ya bar buzu ba, ba za ya bar bahaushe ba, ba za ya bar bazabarme ba, ba za ya bar kowace ƙabila a cikin Nijar. Mulkin mallaka na ƙasar Faransa mulkin mallaka ne wanda idan ta sake yi muku shi, ina gaya muku za ku shiga bautar da ba ku taɓa ganin ta ba a duniya. Muku samu darasi da mutanen ƙasar Falastin ba da na Siriya. A duniya sun fi ko ina 'yan gudun hijira a yanzu a wannan lokaci. Ƙasar Siriya da ƙasar Falastin da ƙasar Sudan suna hijira, gudun hijira a cikin ƙasar Libya, sai da ta kai ana korarsu da su da matansu, suna ɗauke da matansu, ana zagin su, ana cin mutuncinsu. Yaƙi ne ya fiddo su daga ƙasarsu. Daga cikinsu akwai masu kuɗi, akwai masu dukiya, amma dan ka san in gaya maka masifar yaƙi, ka bar ganin kana da mota, ka bar ganin kana da kuɗi, to yaƙi ne ya isa ya sa da kai da motarka da kuɗinka da iyalinka ku bar ƙasa ku je gudun hijira a wasu ƙasashe. Ana kiran ku bayu, ana kiran ku 'yan yunwa, ba ku san mahimmancin ƙasar ku ba, ba ku san mahimmancin zaman lafiya ba. Allah ya la'anci duka wanda yake tayar da fitina. Idan ka ce a cikin ƙasa ka fito ka nemi incin ƙabilar ka a wajen gwamnati ka ɗauki makami, to su sauran ƙabilun ya kake so su yi? Su ma suna buƙatar gwamnati ya ba su incin su. Saboda haka muna ba ku shawara kyauta, ku san abin da yake muku ciwo, ku bar biye ma mutanen da suke jahilai suna kawo muku wasu maganganu wa'anda ba su da tushi a